barama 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 abu baye wawaye waye abu baye kai abu baye aikin kenan abu baye yawa ne da kauce idan kwaina ne ba ko boye kuma san abu baye ko a gaban kai in kalli danka gaya ma baye ko kana so ko ba kai ko ta yi muku jadi ko barama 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 gishiri adam biya baki ya goma riga dan jiki gamsiya kai gaban da muke yi shehu yana kai in shehu ya yaba kowa ya tsine mana oho lahu allah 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 lahu allah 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 huwa hu la huwa la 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 huwa la huwa la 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 huwa la Allah Allah yes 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 huwa la la huwa la Allah Allah Dar salati Allah adadin yan faila ali asaba gudda da kwanan wani dushan faila abali da bashi da bimin shehu abali tinjani kai an kada kudarwa ni ya sanda kunduwa suka jiga tuti ya jaje tarke ya kada shi babu desa bala da ya yi kon Allah kai kowa ya ga ya ga Allah in an taba ku an taba Allah abba kare gidi da kira yin marshe to shewa karwati shehu ne a sa dibin shehu da bai kuma aba isa haka ya bai shara da hadi mun gidan saboda ka ba mai tsin kadaran da ka saka aje zan canga cikin gaje da banda wajen ka ni ba da san gadin kudin ka sarrabe da yankalin ka zan ce ya kare ake nuna mudan da kuma imani sai dole ba za a bin labari har gobe kai tauraro ban taurari a san gaje gida alluri wai na aka fara mai aka ce mai kai wanda ya so gare ya duk wanda ya giga be sharada giga ba a zaɓi ka jiga da bankuri aka saka ruyin maza ga kwance sarga adalin basarage iyar da doga sa'ari gamsar wada da kare dumbar ina auka ba a dure dan bari ya ji ga sama kai lafiya uban kurma ya bin dubin kulama in ya furo karshen kai adiya adiba kai shahidi da kuma da sandi gudo gare da amana kai tabiya ta nisa gudo gare ya amsa da askobar da isa da jini a cikin sa dan mun rage bolan bai kuma dan bai sanar da wasu alaikum mun ga shehu bar abadi mun kai laida shehu ka ta ya mun dirje ƴaƴan mun ci uban mun kai yawo da ku sai goje kai huwa la huwa Allah Allah la huwa la huwa shehu barama duniya da shehu barama kai cikin aminci muka furta sallama a zahiri da gaibi a halin lahi barama masoya daga sashen al'umma jama'a a yau makallo ya karkata sama kai da kaja an ce ga masu dayi da idan da ina aka tasirin mai yake
ai cikin hukuncin Allah da shi yake ai muna a zaune muke zaga duniya ba jirgi muke ziya ƴaƴan butaccen haka koyo da wani abu da kai barkon da bai na tarba wadan ta bai gwada ya shi bai iyawa a kurban dutse ya yi a zahiri alalan ga masu yamahi ga masu yamahi cinye su magiyanmu yamahi in ka kama su yamahi tattara su yama duk in ka tara su yamahi cinye su masu martaba dan adalci kan hali dan fadima jinin fadima sisa ku dawo mutum ku dau kayansa sisa ku jawo in an jima ku dau arazumi ya arazumi da cico wato gadali dan mutane wajen gidali kemiya kamiya ke kawai kurmani wato gadali wacan mutane alwacan mutane alwa dogadali alwa jinginali da bai kayali basa da kayali muna da kayali da ba za bi dube mi yali aska mi yali daga mi wani tambarin sai ko ali ado so ne jasadiya ana gidan Allah da jari dusun wanne Allah la ilaha illa Allah la ilaha Allahu ya Allah ya tabu ya Allah ya Allah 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 ya Allah kai wa shauki la ya ila kusi ubangi dogowa arara ta yi